يلا يا زولي هناك نجدد هوا. الليلة بالليل نمشي شارع النيل انا وانت سوا قهوة بمزاج انت السكر وبقليك دوا. Salamu alaikum. Aika salam mai gida. Barka dai. Barka da zuwa. Yawwa. Da kuma muka yi? Wallahi. To, dan Allah ina mai gida. Taimako nike nema. Kana ji? Ka gani nan daga Yamai nike. Yanzu ka san ina na ni. Na ni bai zai kara ni. A taimaka man. A bani taimako. Yawwa. Na ga alamar na dan ci wahala. Kai ku me ja maka mana? Ina jin ba canji wallahi. Na ga fuga kanin saboda tsabo wahala a dunkule kamar awakin kudu. Na gode. Sauka lafiya. Na gode. Yanzu sana'a ta samu. Billahi lazi na fasa komawa. Sana'a ta samu. Ga ma wani can na hanga bari in cin mai. Salamu alaikum. Dan Allah mai gida taimako nike nema. Ka gani nan daga makauraci nike. Yanzu ka san inda zani? Dan tankari zani. A taimaka man da a taimaka man da kudin mota. Yanzu nan ma tun daga abin da dorowan mangwarori na tako a kafa. Taimaka man da kudin mota. Daga gida kenan. Biyar ba na magani. Nan na ga toza fa. Ba toza da kake gani biro ne kuma yi zan baka to. Can ma ai na kaman ga dan daga. Nan ji ne. Hiru ne ina ga ma ya baran leda ko. Ai can baya ba ai kun san kun samari kai sawa a baya. Nan ne to akwai dan mukulli. Wannan fa. Karama kallahu. Wannan wace irin wani irin neman taimako ce amma akwai ina tunanin ina da wasu yan tsaba. Yawwa kawo su. Wannan idan kana bukata. Na gode.